60775307. Za ku saurari waka daga bakin Adamsu Indallahi. A sha sauraro lafiya. PDP fawa mun ba Mustapha Lamido, toshiyar shinkafa ne bai soke kowa ba. Diga santarar mun mika kai za ka yo sanata, mun daina gayyar 'yan kuka ba su shuka komai ba. Saka sahun fari shi ne zai yi ma gobe ya ma kuma ba shi yin gori. Inda lahi na gode Allah kuma za ya mun ƙari. Ina addu'a ya Allah mu zamo sahun fari. Ga Mustapha Lamido zai zama alkairi. Dan takarar sanatan mu zai kore dan fari. Ka sayar da shi ya Allah za mu yabawa. Dan sholi wuyan mu daga ya biyar daure ya sanya dan kalli. Ashe dan kuna ma muka bi san ba shi kyan hali. Wurinsa kullum mu yi marshi ma ya mai da mu wasu kwali. Kuma ya yanzu ya waye karshen ka dai alkali. Ba nan gabar ba ko na yamma ne mu za mu balle maballi. Sandiraki ya zama dan zaki zo ka kaudawawa. Tukwikwiye 'yan tori yanka naushe bakin yamma jamu ko za mu maka kirari. Ƙarfinsa ya zarta firiji ya fi bindigar 'yan tori. Shagon min dai zai naushi ai za ya fidda haƙori. Shi yasa suke tsoron zarti balle na dai mai kauri. Ga gwanin mu nan a fagen daga shi za mu yi wa kirari. Santaraki in har zai naushi sai ya yi bugewa. Shoke da rawarsa har zawarawa, wata mata na ture hula gemunsa ta yi tabawa. Gemu irin gemun taure shafarsa sai zawarawa. Allah wadan gemun tauren da ba shi kaunar talakawa. Lalle kuma yiriri zan tsiye gemun wawa. Inda lahini ne zan tuje ba mai hanawa. batirin ta yayi baburka kadan da
dokar ka. In ka saji naira ka gama mulki gidan yari ne karshen ka. Akwai maganar yankan dutse da kai ta kai wa kamfanin ka. Idan an yi tayin sai tai na mujiga wasan ba harka. Gidan yari na yin hankoro da zuwan ka kai dan kuka. Na gano idanun mai gemu ya fara kuka. Ta rudar talakawa so kusan ji haushinsa sun laɓe ko za ya zo shucewa ko suna da sanda a hannunsu za su tabki kan ɗan kalwa to ku bar shi ma ranar kamfen ai za ya zo shucewa zai ba ku 50 ko 70 yancin ku zai yi saiwa ku karɓa nerar ku tafi shege wallahi ba mu hanawa maganin kazami dan maja sai tallakawa. Ta saka suma dankali fa ya koma gesha zogalen ku ya zama nama kokon ya koma madara kosai fa ya fi shawarma gero ya koma madara rogo ko sai su bulama asali na yankan nama sai dai miyo alkaimu domin daga sallah sai sallah koko bikin alfarma APC da karyar bakin ku kwaranai gudawa. Tafasa ta samu mazauni sai ka yi wata ba shinkafa 'yar buhu bare makaroni tarmiya mai dan tattasai sai mai kudin zamani yunwa ta kashe aure fatara ta aure na duni a wanga mulki kidnafin dan farasin ka hau kan tsani sun dauki cin hanci rashawa sun saka shi a beni zan rabu ne kayan waje a bakin sukurwa. Idan har ka zo ka ji gawa za ka rantse ta makar London idan kana zanzagawa ga ginin duka nau'i za ka ringa dai kewa ga su tituna sun sha kwalta za ta kai ka har Nasarawa wajen lafiya fannin ilimi na jihar mu ya fi na kowa wajen ruwan sha fannin noma taki ko har talakawa ai dole ne mu bula mido ba mai hanawa. Larabar ta za ta yi kanwa madara kama gunnono bandira wane san kowa santura kifin Allah zikinsa ya yi fitowa mai gabar da katon dutse tura shi ba sai yawa saki idan har na tafiyawa za ya zo shi wucewa taka a sannu da ka sai ta ji ga gurin talakawa ga Mustapha Sulalamido ya yi fitowa. Idan ka
sarautarsa ta yau nisa. Ga tausayi ga adalci shi yasa yake bunƙasa. Gashi ba shi nuna kabilanci yayi hali irin babbansa. Shi yasa muke so kai sanata halin ka babu makusa. Idan Mustapha ya zama sanata za mu yi ɗagawa. Ya zarce na gwamna ba a ta kai sanatan gangan wasa ya baka amana. Tarihi ya nuna mana ma ka durmuje babanka tun kuna noma can ƙauye ka ce da shi hankaka. Ai ya kamata mu gane dan kar mu ɗaucin haka. Sabon jini ni zan zaɓa shi ba shi yin shirka. Ga Mustapha Salalami da sai idan gwalawa. Gobara barna idan an auna, in kuna ganin na yo ƙarya ku daure ku tambayi duna. Tarin mutane ya karye ba kasuwa sun zauna, da kuna ta yin maganar noma gonakin mu ko kuka auna. Kullum matasa na fafutukar neman na magi ba barna, so ya ce ci ma zaune kullum burin ku zauna. Dukkanin matasa sun kufule za su canza wawa. Takarar gwamnana sai ya kwato 'yancin talaka jama'a su bar yin barna. Kirkinsa ya zaga karkara birni suna yin murna. Burin san har ya ci gwamna shi biri zai yin barna. Honorable Usaini nan madidubbuti gwamnana shi ne ya tanne yan wawa har ma ya kwace ashana. Mulkin kwarai sai PDP za mu yi daɗawa. Cuta a jam'iyya ma san kowa mai wakiltar dutse da kyawa za ya kirbe dan kalwa. Doka ce ikon Allah ba shi kyamar talakawa. Aminu wada zan ba ƙuri'a domin mu kauda adawa. Dan takarar dan majalisa dutse yana san kowa. Shehu Umar Tamane mun gwada bai cutarwa, kuma roki ya sarki Allah dan mu wucewa. San yana da amana, ɗahiru ma da ke mun san shi bai fushi sai dai murna. Shi ne ruwa shi ne langa kyawa yana da amana. Birnin kudu na sa soja maganin maza 'yan barna. Kowa yana tsoron soja balle idan ya yi barna. Sannan na sanyo soli birnin kudu na murna. Shi ma yana yi don Allah kuma man yabawa. akwai dagewa
saurin godewa. Sannan gwaram ga maruta kowa yana ta yabawa. Jego guda mai inganci maruta ne dan baiwa. Biga na sanyo tafi da duk halinsa san babu na yarwa. Jahun na sanyo kaɗan lawan kayo abin nunawa. Shi ya samu ke san PDP ba mai rabawa. Da awai su ba sa zamba. Sannan na sa Kabiru ta moro shi ma wasoyi babba. Aminu Jahun sai san barka shi ma uba ne babba. Ga godiya a gurin Allah dan malami ne babba. Shi ya sa muke da kaunar sa ba zai bar mu mutu haram ba. Aminu jigo gun jama'a Allah ya kare baba. Kyauta gurin sarki Allah ba mai hanawa. Lamido toshiyar shinkafa ne bai soke kowa ba. Diga santarar mun mika kai za ka yo sanata. Mun daina gayyar 'yan kuka ba su shuka komai ba.